kai duk garin nan ba wanda ya kai na aiki. Ma'aikaci, Kaf garin nan ba wanda ya kai na aiki. ma'aikaci. Kaf garin nan ba wanda ya kai na aiki. Allah kai ka duba ho wai ma'aikaci dan iska ne wai ma'aikaci kowa ya san malalaci ne a garin nan ma'aikaci Kai ya ne. kai mutumin ya sune Ya ji aiki. dan kwalo ba ya ji aiki wai aka ma'aikaci he alwahi yake mana ma'aikaci ya ji aiki dan kwalo ba dai saba ba ma'aikaci. Assalamu alaikum jama'a. Domin samun comedians ɗinmu mun buɗe muku wani sabon page a WhatsApp watan Gano Mission Comedian. Za ku dinga tura mana katin naira 100 mu kuma duk ƙarshen sati za mu dinga sakan muku comedy guda 4 in kuka tura mana katin naira 100 mu kuma za mu so muku comedies guda 4. Number waya 090 23 57 32 34.